shawara. Shawara na me ke? To ni tun daga lokacin da ka tafi India zuwa dawowarka na gaba ɗaya shigarka da komai tana burge ni gaskiya. Shi yasa nake so da Allah ya mun hanya kuma abin shawara kamar yadda ka je ka ban shawara abin da ya kamata ce ni ma zan yi samu dama na je kasar nan. Damuwa ga je India ne. Shine babban damuwa na kuma shine babban buri na. Sai ka kama sana'a ne. Sana'a da me? Ya sana'a? Ya sana'a da addu'a. In ka kama sana'a da addu'a ubangiji ya sha addu'o'inka. Kaga shi ke daga nan ba India ma har wata Kace sayan kirbi ya kama ni. ai ba sayan sabiya ma adana kula za ka da ba India ba ma wata kasan ne za ka To yanzu kamar wace sana'a kake ganin ya kamata a ce ne ma dai? sana'a kai safaran kayuka What? Aba ya nake ganin kai kuma aba ya kake haka? Ya kai da nake ganin ka wannan kai da ka ban shawara abin da ya kamata ce. Zuwa shawara fa na zo gaban ba zuwa ne na ce ka ban abin da zai kai da ya kamata ce in ni zan yi abin nan ma ka ce za ka na amma da bakin man kake cewa. ka rena kayukan kenan Kayuwa fa kace. Kayuwa wanne iri? Kayuwa na mutane wai? kayukan kibi Au. a nan ne kuka rena kan kibi ka je ka can wata kasa ga yadda ake wasu A to gaskiya ni kawo kifin ne sai da kifi gaskiya. Ka taba ganin an ce alhaji mai kifi ne? a to ka je India za ka gani za ka ji ana cewa alhaji mai kibi To in Allah da zai yi kuma in Allah ya da da addu'a yanzu dai wannan kadan balle min da waibai. ne Kadan balle min da waibai mana. ba bai je ka bane Ka gane bane ba. Rayuwar wannan tamu ce lissafi ce. Tun daga safe zuwa yanzu aljihuna da kake ganin sa kore ta babu yasa an ce kadan balle min da su lallake waibai.